jerin jaruman Kannywood da iyayen gidansu. Dadi Hikima Tijjani Asasan ne mai gidansa. Sadiq Sani Sadiq Bello Muhammad Bello ne mai gidansa. Hamisu Breka Nura M Inuwa ne mai gidansa. Ado Isa Gwanja mai Dawayya ne mai gidansa. Isa Ayagi shi ma Nura M Inuwa ne mai gidansa. Oga Abdul Adamu A Zango ne mai gidansa. Abdul Diwan Umar M Sharif ne mai gidansa. Shamsu Dan Iya Ali Nuhu ne mai gidansa. Sadiq Saleh Husaini Danko ne mai gidansa. To duka anan muka kawo ƙarshen shirin. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tashar tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.